Wai ko amma ka san wani abu? Ina jin ka abokina. Yanzu nake jin labarai a gidan rediyo. Na me kenan? Yanzu a ce kamar kai ne. Matarka tana musguna ma sosai din nan. Tana musguna matana kuma. Babarka ta ce sai ka sake ta. Haba abokina ni ko ke da yanda zan yi. Ai bari zan yi sai dare ta yi dare ina gaya ma abokina sannan zan dawo gida in zo in samu gidan nan in rika ko ina in mata dan banzan duka sai na kukumbura mata fuska kaga washe gari da kanta za ta tashi ta kori kanta. Matar kaga shikenan tana yin yaji kaga da mun ba sallamanta ne ba ta kori kanta. Gadda Ismail kana abokina kana dan gari kana ba kanka wahala ai wannan